masu fararen kaya fari da fari ma'aikatan lafiya ne. Ta yaya za a yi mutum ya zaburo da gudu mu kuma a ce mu je? Na yi na ta tafi. Wai suka zo wai. To me gari mun gode da wannan tarba da aka yi mana kuma in Allah ya yarda za mu yi kokari don mu magance muku matsalan da ke damu. Wata fara yarinya. Allah ya yarda za mu kula da su. Za mu kula da duk wani mara lafiya da yake cikin wannan garin. Mun zo da alloli na rigakafi. Muna godiya da irin saukar da kuka yi mana a wannan gari naku mai albarka. To muna muku godiya da zuwa. Na maza takarda. Ja ne musu musu. Misali kamar yanzu za a ci abinci yana da kyau a dinga wanke hannu domin shi ana iban cututtuka sosai kuma ruwan da za a sha saboda haka shi sa muka zo wannan garin za mu dan yi awareness haka akan maganganun Kaji turawa. domin a dan gane in aka gane to wannan cuta da ake fama da ita wadda ake ce mata kwalara in Allah yadda za a yi maganinta. Kisa gaba ɗaya dukkan na sa aka kira mu domin mu samu mafita a wannan ƙasar tawa. Sai ya kira ga mai girma gwamna kowa abin da ya kamata irin waɗannan kauyuka mun san ana yi ƙara amma ƙara ramar gaskiya yau ya kamata kuma a ɗiban ma'aikatan lafiya sosai akwai gashi nan an suna ta karatu amma ba a ɗiban ma'aikatan lafiya sun yi karanci